Shin har yanzu kalmar sirrinka 1, 2, 3, 4, 5 ce? Ko kuma ranar haihuwarka? Idan haka ne, lallai masu kutse suna murna da al'amarinka. Ku marmatso in nuna muku yadda za ku gyara wannan al'amarin. Kalmar sirrinku wato password ita ce katangar kariyarku ta farko a intanet. Amma yawancin mutane suna maimaita wannan kalma a kusan kowane account ɗinsu. Kamar a ce makullin gidanka iri ɗaya ne da rabin 'yan layinku. Kaga an yi ba a yi ba. Ga yadda za ku gyara kalmar sirrinku ta zamo mai inganci. Ka tsawaita aƙalla haruffa guda 12. Ku gauraya manyan haruffa, ƙanana, lambobi da kuma alamu. Ko kuma ku yi amfani da jimla. Misali, I love private da L da F da R an sa su a manyan haruffa. I kuma an musanya shi da alamar motsin rai wato ko exclamation mark. Shi kuma E za ka iya ka canza shi da number 3. Zai zamo mai sauƙi a gare ka amma mai wahala ga masu kutse. In kana tunanin ba zan iya tuna duka ba, kar ka damu. Akwai password manager, ka bar shi ya tuna kai kuma ka huta. Kalmar sirrinka kamar brush ɗin bakinka ne, kada ka ba wani abu. Ka canza lokaci-lokaci kuma kada ka yi amfani da shi a ko'ina. Fasaha a sauƙaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.